DJ MK sautin ka na tsimani. Ba sai ga miki ba fa da DJ MK ni jira kan kiɗa ba. To me rage? Labarina bai tabbaci ka in har baki. Agodi na kaunar ki nake ta daban cike. Sosai. Keke mota sauran ƴan mata kuma keke. Nazar ku da nisa har abada kin shiga raina. Mana mutane na arewa suna na Miki the Viper daga Nigeria har Niger babu kaman DJ MK ka dada mana sauti alaji. DJ MK DJ MK baka da tamka. To me rage? Suna saurara suna son su ji wane ne akan remix din nan nace to bara na kira sunan shi is DJ MK amana ta kai mana na gode. Kwalwa ta ba ta tuni kan komai sai da ke DJ MK dan har za a kira ni na amsawa suna na ke Sosai. makwanci na kaunar ki take bi na ta yi min take idan har na bar sanki ashe raina baya jikina. Nace ka ci gaba da basu wuta mana akan remix din is DJ MK all over nace muna nan tare da kai mana habba. Labarina